Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da 31 da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum, Aisha Aliyu Ja'far ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa farashin man fetur ya soma daidaita a faɗin duniya bayan da ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki ta ce za ta ɗauki matakin taimakawa wajen samar da man fetur a duniya. Iran da Isra'ila na ci gaba da musayar wuta kwana guda bayan sanar da sabon jagoran addinin ƙasar. A Najeriya, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal da mataimakinsa sun fice daga jam'iyyar PDP zuwa APC mai mulkin ƙasar. Kuma ne dalilin su? Daga bakin lokacin da muka je convention na Ibadan, jami'a muka samu matsala a faka je kotu. Yau an yanke hukuncin cewa ba mu da tsarin na shugabanci. To shi da yi a madadin mai gida ya umarce mu da mu ɗauki matakin canza sheka zuwa APC. Har yanzu a fagen ƙasar Najeriya, jam'iyyar PDP bangaren Tanimu Taraki ta ɗaukaka ƙara bayan da kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta yi watsi da ƙorafin da ta shigar na neman soke hukuncin da ya hana INEC amincewa da babban taron ta na ƙasa. Kotu ne ta yanke hukunci a cikin rudani. Kotu ta ce ta yarda da dakatar wanda aka ma wasu 'yan jam'iyya, amma ba ta yarda da wannan convention da muka yi ba. Mu a matsayin mu na 'yan jam'iyya za mu ɗaukaka kara, za mu kai kara Supreme. To akwai kuma wasu rahotannin, amma sai na fara da karanto labaran duniya. Ministocin kuɗi na ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki ta G7 sun ce a shirye suke su ɗauki matakan tallafawa ɓangaren samar da makamashi a duniya bayan wani taro da suka gudanar da nufin tattauna rugujewar tattalin arziki da yakin Amurka da Isra'ila da Iran ya haifar. Daily consumption around the world is around 100 million barrels of oil. Wakilin BBC ce ganga kusan miliyan 100 ake bukata a faɗin duniya a kullum, kuma abin da suke faɗin za su saki shine ganga miliyan 300, kenan za su samar da na kwanaki 3 zuwa 4. Farashin mai ya sauka zuwa ƙasa da $100 kowace ganga bayan ƙasashen sun nuna cewa za su iya fitar da man da suka adana. Sai dai har yanzu farashin man fetur ɗin ya ƙaru da kusan kashi 40 cikin 100 tun farkon yakin. Ana ci gaba da samun karuwar fargabar ƙarancin man fetur a ƙasashe da dama na nahiyar Afirka da Asiya. South Africa and Egypt's currencies have weakened in recent days. Wakilar BBC ta ce darajar kudaden Afirka ta kudu da Masar sun faɗi a kwanakin baya-bayan nan a yayin da ake fargabar samun hauhawar farashin kayayyaki. Haka zalika karancin man fetur ya sa masu yawon bude ido a Thailand sun sauya shirye-shiryensu, yayin da Koriya ta kudu kuma ta kayyade farashin man fetur karon farko cikin shekaru 30. A gefe guda kuma Philippines ta rage ranakun aiki daga kwanaki 5 zuwa 4 domin rage man fetur ɗin da ake amfani da shi. Amurka da Isra'ila sun ci gaba da lugudan wuta a Iran kwana guda bayan da aka sanar da Mujtaba Khamenei a matsayin sabon jagoran addinin Iran domin ya maye gurbin mahaifinsa. A martaninsa na farko, shugaba Trump ya ce bai ji daɗin ba da aka naɗa Mujtaba. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya bayyana Mujtaba Khamenei a matsayin mai mulkin kama karya. Dubban magoya bayan gwamnati sun fita zuwa wani filin taro da ke Tehran domin murnar zaben Mujtaba Khamenei. Wasu kuma na ta ihun kalamai da ke nuna kin jinin sabon jagoran daga tagogin gidajensu. Akwai dai fargabar sabon jagoran addinin zai fi mahaifinsa a tsauri. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce adadin mutanen da aka kashe a harin da Isra'ila ta kai makon da ya wuce ya karu zuwa fiye da 480, cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su har da wani limamin coci wanda ya mutu sakamakon harin da Isra'ila ta kai ƙauyen Al-Qlaila. Isra'ila ta ce ta kai hari ne kan 'yan Hezbollah bayan da ƙungiyar mai samun goyon bayan Iran ta ƙaddamar da hari kan Isra'ila bayan kisan Ali Khamenei.
bayan wata tattaunawa da shugabannin Lebanon. Babbar jami'ar diflomasiyyar kungiyar tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce har-haren da Isra'ila ke kaiwa na ci gaba da wargaza yankin gabas ta tsakiya. Sashen harkokin shari'a na Amurka ya gabatar da mutum biyu a kotu bisa zargin su da yunkurin tayar da bam a lokacin wata zanga-zanga a birnin New York. Ana zargin su ne da jefa abin fashewa kan masu zanga-zangar adawa da musulunci a kusa da gidan magajin gari musulmi na farko na New York Zohar Mamdani. Hukumomi sun ce ba dan an dakile yunkurin ba, abin fashewar zai iya janyo mutuwar mutane da dama da raunata wasu. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda kuka ji a farkon shirin, ministocin kuɗi na ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki G7 sun ce a shirye suke su ɗauki matakan tallafawa ɓangaren samar da makamashin duniya bayan wani taro da suka gudanar da nufin tattauna taɓarɓarewar tattalin arziki da yakin Amurka da Isra'ila da Iran ya haifar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji. Ana ci gaba da bayyana damuwa kan tasirin da yakin da ake tsakanin Amurka da Iran da Isra'ila ke yi kan tattalin arzikin duniya, wanda ya kasance silar tashin kasuwannin hannun jari a yankin Asiya da Amurka da Turai. Kasuwar hannun jari ta Spaniya ta IBEX ta yi ƙasa da kashi 3 cikin 100, yayin da kasuwar hannun jari ta Jamus wato DAX ita ma ta yi ƙasa da kashi 2.5 cikin 100. A yankin Asiya kuwa farashin hannun jari a Japan shi ma ya yi ƙasa da kashi 5 cikin 100, yayin da kuma farashin man fetur ke ci gaba da tashi a kasashen Afirka masu yawa, inda yanzu ake siyar da litar man fetur a Zimbabwe kusan $2. Mafi rinjaye daga cikin kasashen Afirka na shigo da man ne daga ketare. Afirka ta kudu da Masar kuma sun yi rauni a 'yan kwanakin nan saboda fargabar tashin farashin kayayyaki a daukacin nahiyar. Yayin da ake ci gaba da yakin, kasashe da yawa yanzu na ɗaukar matakai na ganin sun samar da daidaito a ɓangaren tattalin arzikinsu. Gwamnatoci a yankin Asiya na kokawar ɗaukar matakan iyakance tasirin da yakin zai yi kan ƙasashensu, musamman ta fuskar tattalin arziki da harkokin siye da siyarwa na yau da kullum. Bangladesh ta rufe jami'oyin ƙasar a yau Litinin a wani mataki na takaita amfani da lantarki da man fetur. A Philippines kuwa gwamnatin ƙasar ce ta sanar da mayar da kwanakin ayyukan gwamnati zuwa 4. To a gaishe da Khalifa Shehu Dokaji. To idan muka je Najeriya, jam'iyyar PDP bangaren Tanimu Turaki ta bayyana shirin ɗaukaka ƙara bayan da kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta yi watsi da korafin da jam'iyyar bangaren na Turaki ya shigar, inda ya nemi soke hukuncin da babbar kotun tarayya ta Abuja ta yi a watan Oktoba, wanda ya hana hukumar zaɓe ta INEC amincewa da babban taron ƙasa na PDP da aka yi a Ibadan jihar Oyo. A taron dai jam'iyyar ta zaɓi Tanimu Turakin a matsayin shugaban jam'iyyar. Ga rahoton Zubairu Ahmad. Jam'iyyar PDP ta bayyana hakan bayan da kotun ɗaukar ƙarar ƙarƙashin jagorancin alƙalai 3 ta yanke hukuncin cewa ƙorafin PDP ba shi da tushe, kuma zaɓen da ɓangaren na Tanimu Turake gudanar a Ibadan haramtacce ne. Tun da farko dai babbar kotun tarayyar da ke Abuja ta rufe shugabancin Tanimu Turake, tana mai cewa an shirya taron da aka zaɓe shi ba bisa ƙa'ida ba. Daga nan ne kuma ɓangaren Tanimu Turaken ya garzaya kotun ɗaukar ƙarar domin ƙalubalantar hukuncin. Kotun ta ki amincewa da ikirarin, inda take cewa babbar kotun tarayyar ba ta da hurumin sauraron ƙarar saboda batun ya shafi harkokin cikin gida ne kawai na jam'iyyar. Bangaren waɗanda suka shigar da karar dai sun yi maraba da hukuncin kotun. Ga abin da sakataren watsa labarai na jam'iyyar PDP bangaren wuki Haruna Muhammad Jangudu ke cewa bai yiwuwa ka yi gini babu foundation ka ce kuma wannan ginin zai tsaya. Taro ne wanda suka yi shi a Ibadan ba tare da bin tsari da dokoki ba. Bugu da ƙari, manyan kotunan tarayya guda biyu sun haramta yin wannan taro, su kuma suka yi kunnen uwar shege suka ce sai sun yi. To yau gashi kotu ta tabbatar da haramcin wancan taro da aka yi, kama daga waɗanda aka zaɓa, kama daga dukkan wani abu da suka zartar a wannan wuri. Da yake akwai zarge-zarge masu ƙarfi ɓangaren naku ko kuma su wuke suna amfani da wata dama ne domin yin kafar ungul ga tafiyar ita jam'iyyar PDP. Me za ka ce kan haka? Ai magana na gaskiya shine kafin a samu wata kotu da ta ba su daman su yi zaɓe, an samu kotun da ta haramta yin wannan zaɓe. Zarge-zargen cewa ko mu ɓangaren mu muna yin wani abu don dakushe jam'iyyar PDP wannan ƙarya ne. Asali waɗanda suke abu don koma bayan PDP su ne wanda ga dokan abun da PDP ta ce a yi su kuma su ke su yi ra'ayin kansu. To sai dai ɓangaren na Turakin ba su ji daɗin hukuncin kotun ba, inda suka bayyana shirin ɗaukar ƙara.
Farida Umar ita ce mataimakiyar kakakin jam'iyyar PDP bangaren Tanimu Turaki a Najeriya. Kotu ne ta yanke hukunci a cikin rudani. Abin da ya sa na ce ta yanke hukunci a cikin rudani shine kotu ta ce ta yarda da dakatar wanda aka ma wasu 'yan jam'iyya, wato organizing secretary da legal advisor da sakatare, lokacin da ambassador Iliya Damagun yana mulki, yana matsayin chairman, tare da wannan, amma ba tare da wannan convention da muka yi ba, wai ba mu yi shi bisa kan ka'ida ba. Mu a matsayin mu na 'yan jam'iyya za mu ɗaukaka kara, za mu kai kara supreme insha Allahu. Yanzu Allah yadda muna da mitin, za mu yi mitin da jama'a mu gaba ɗaya, za mu ɗaukaka kara, za mu je kotun kolu insha Allahu. Haka zalika kotun ta kuma zartar da hukunci akan karar da tsohon gwamnan jihar Jigawa Lamido ya shigar akan hana shi tsayawa takarar neman shugabancin jam'iyyar PDP, inda ta ce an tafka kuskure domin yana da damar neman mukamin shugabancin jam'iyyar tamkar kowa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya. To har yanzu a fagen siyasar Najeriya, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar PDP tare da komawa jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar. Gwamnan ya ce ya yanke shawara ne bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki da magoya bayansa da kuma la'akari da irin rikicin cikin gida da jam'iyyar PDP ke fama da shi a matakin ƙasa da jiha, wanda hakan ya haifar da rudani da kawo tsaiko tafiyar da mulki a jihar. Mani Malam Mumuni Mudi shine mataimakin gwamnan jihar ta Zamfara, ya kuma shaidawa Awwal Ahmad Janyau cewa komawar tasu APC zai taimaka wajen hada karfi da karfe da gwamnatin tarayya wajen tabbatar da tsaro da ci gaban jihar. To bayani duk bai yi da muka samu tammu ba, Allah ya ba mu wannan gwamnati a karkashin jam'iyyar PDP kuma muka shigo da mulki har zuwa tsawon shekara 3 yanzu. Amma cikin wannan shekara daga bakin lokacin da muka je convention na Ibadan, jami'a mu ta samu matsala, aka samu rabon kai, aka je kotu. Yau mu gani ke gaya ma yau an yanke hukuncin cewa ba mu da wannan tsarin na shugabanci, ma'ana ba mu san inda muka sama ba. Kuma nan da 'yan watanni kaɗan kusan duk wani mai son shiga takara ko wani abu game da siyasa, to dole ya yi tsaye ga wata jam'iyya wanda ke a tabbatata da shugabanci. To shi da ya a madadin mai gida ya umarce mu da mu ɗauki matakin canza sheka zuwa APC domin samun zaman lahiya mu a jihar Zamfara da kuma kariyar mutuncin mutanenmu. Dama kun shirya ma wannan rana ne ganin cewa daga yin hukuncin kuka sauya sheka zuwa APC? A'a, ba mu shirya ba. Balantana ma shi mai gidanmu ya yi wani adalci zuwa ga jama'ar Zamfara. Tun wata biyu suka wuce ya yi zama na musamman ba ɗaya ba biyu ba ga jama'a mun jihar Zamfara, yake ce masu su bar ganin gwamnoni na ficewa daga jami'ar PDP suna kuma su jam'iyyu. Shi har yanzu yana nan jam'iyya ta tare da su, sai mun ga cewa ba gaba ba baya sa'alin da yadda su mu canza. Amma wani zai ce da aka samu akasin ba ku dawo kun yi zama ba, kawai daga fitarwa sai kuka sanar da cewa kun sauya sheka zuwa yanki. Ai godiya ta Allah, da aka yi zaman na ƙarshe jama'ar da kan suka ce gwamna ka je mun baka dama don adalcin da ka yi muna. Duk inda ka ga ya dace mana an samu akasi ce mana ɗaya za ka yi so mutane. Amma me yasa kuka zaɓi APC? To abin sa kuka zaɓi APC ko wani fati sai ka kwatanta ka duba ka ga me ya dace da jama'a kada abin da ya kamata ka yi. Mun zaɓi APC ne na farko mu samu zaman lafiya. Na biyu firar gamman na ita APC ce mun koma APC ya za mu fito ƙarshen wangar rikici da cin zarafin da aka mana yanzu mutanen da ba su da adalci ko ba su da kirki irin bandit da sauran. Amma in kace ku samu zaman lafiya, wasu su ce APC nan ita ce fa kuka kayar a zaɓe da Allah ya ba ku nasara. Kwarai ai nema ne mun kai, suka nema muka nema muka ka da su. Kuma yanzu mun kaɗa kanmu da mu da su to zuzzafar muke magana, Najeriya muke magana, sai mu nemi zaman lafiya. Amma kana ganin za a iya samun maslaha tsakanin ku da su, musamman ganin irin girman APC da mutanenta a Zamfara? Ai duk girman ta dai Allah ga dama ya bamu, kuma da ya bamu bi musu alfahari ba, mun ce su zo su bamu goyon ba da shawarwari na ya za a samu zaman lafiya a Zamfara. Kuma mun ka ci gaba da su ba mun ƙi su ba. Yanzu kenan dai bangaren shi Dauda da Mutawalle da Abdulaziz Yari duka an haɗe wuri ɗaya. Yanzu nan za mu zauna ko mu wa Zamfara aiki mu wa Najeriya aiki. Kamar a sani tsarin jam'iyya
duk gwamnan da ya shigo shi a shugaba, kuma mu za mu mutunta waɗannan shugaban da muka cimma domin mun san matsayinsu. Mani Malam Mumuni kenan mataimakin gwamnan jihar Zamfara. To yanzu karfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ki gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC. 'Yan Najeriya mazauna Mozambique sun shaidawa BBC cewa an kama 'yan uwansu tare da tsare su ba bisa ka'ida ba bayan wani samaman da 'yan sanda suka kai a wata kasuwa da ke Maputo babban birnin kasar. Rahotanni sun ce an kama mutanen ne a wata kasuwa inda ake sayar da kayayyakin gyaran motoci. Hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna kasashen waje ta yi kira da a gaggauta sakin 'yan Najeriya 44 da ake tsare da su a kasar. Ga fasarar rahoton Makoci Okafo. A wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi, shugabar hukumar 'yan Najeriya mazauna kasashen waje a Bike Dabiri Erewa ta bayyana kamen a matsayin abin takaici, inda ta kara da cewa 'yan Najeriya ne kadai ake zargin cewa an ware don a kama su. Shugaban kungiyar 'yan Najeriya mazauna Mozambique Uchenna Nwafo ya shaida wa BBC cewa an kama mutanen ne a ranar 28 ga watan Fabrairu. Ya kara da cewa an tsare mutanen ne ba tare da an gurfanar da su kan wata tuhuma ba, inda ya ce hakan ya saba wa doka. Mr. Nwafo ya ce tun farko dai 'yan sanda ne ke tsare da 'yan Najeriya, amma tuni dai aka aika da su gidan yarin Lingamo da ke Matola, wani gari da ke kusa da Maputo. Ya ce an san cewa ana sayar da kayayyakin sata a wasu sassan kasuwar kayayyakin motocin, sai dai ya dage kan cewa babu ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da aka tsare da ke da hannu a irin waɗannan ayyukan. Iyalan waɗanda aka tsare dai sun ce sun sha wahala wajen tuntuɓar 'yan uwansu. A wata sanarwa da ta fitar jiya Lahadi, hukumar 'yan Najeriya mazauna kasashen waje wato NIDCOM ta ce waɗanda ake tsare da su sun kasance masu rike da takardun izinin zama a ƙasar, kuma ta yi kirarin cewa babban mai shigar da ƙara na Mozambique ba shi da masani akan wani laifi da ake tuhumar su da aikatawa. Hukumar ta kuma yi zargin cewa an lakaɗawa wasu daga cikin su duka tare da kwashe musu kayan su. Ta kuma ce a cikin waɗanda ake tsare da su akwai marasa lafiya da ke buƙatar kula ta musamman. BBC dai ta tuntuɓi hukumomin Mozambique domin jin ta bakin su, amma dai zuwa yanzu ba su ce komai kan batun ba.